Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan gidan layin akan layin Ibrahim Khalil sallama shigo. gidan ya fito. Ai muna Akwai wani layi da wata makaranta mu'assatu Abdullahi ibn Umar. Wannan ita ce makarantar. So ga kangon da suke kusa suke fesin ɗin suke kallon gidan kangon. Ga kuma irin ana gine-gine sosai a layin. In ka shigo ga gidan nan, ga rufin sana. Ga shi nan aƙalla za ka iya sa mota 7 a gidan ko 6. Ga shi nan a filasta a ƙasa ma an sassa wunduna. Sama ma an sassa firam-firam ɗin da yake na ƙasa na buɗewa ne. Nan duk parking space ne. Can kuma akwai baranda a wurin. Sai nan ma duk parking space ne. Ga shi nan. Ka taho ga shi nan. Abin da yake a ƙasa, wannan ƙofar falo ce. Wannan kuma ta falon mai gida. Nan ɓangaren mai gida ne. Falonsa ne ko da yana da baƙi. In ka shigo falonsa nan, complete ne dama gida. Akwai toilet a falonsa ko da yana da baƙo zai iya using da toilet ɗin. Sannan ka taho, nan kuma bedroom ɗinsa ne. Nan ɗakin mai gida ne da toilet ɗinsa. A toilet ɗin ɗaki guda shi ma. So wannan ƙofa ita ce za ta yi linkin da kai falon mace. Kamar tana so ta zo wurin mai gidanta sai ta biyo ɗan wannan corridor. In ta shigo ga shi. Can dining area ne. Nan kuma da ake hangowa bedroom ne a gurin da toilet ɗinsa. Bari mu shiga. Ɓangaren mace kenan. Ga bedroom, ga toilet ɗinsa. Sai nan ma bedroom ne da toilet ɗinsa. Still sai kuma nan kuma kitchen ne da store. So a ƙasa akwai 2 bedroom. Muna da 2 bedroom da kitchen da store. Wannan shi ne store ɗin. Window ne ba a buɗe masa ba. Ga kitchen ɗin nan ga exit kuma na fito. So ga gidan nan bungalow ne cross one.